Arab. A gida. Wallahi normal na fara. Ya lectures. Wallahi ki bari lectures din nan ta yau wallahi an sha wahala sosai. Ba dama na faɗa miki dan yanzu ma haka wallahi yunwa nake ji dan a galabaice nake wallahi sosai. To amma tunda na haɗu da ke amma da fatan dai ba inda zaki je yanzu ko? Ni ma yanzu daga lectures ta fito wai za zan je cafeteria da ci abinci. Yauwa to ani ma can zan je kin ga kuma Bahaushe ya ce to shikenan mu je. Kin zama jinin jiki. Baba, gayan nan fa ya munafince ni ba. Awa kina? Arab mana. Ya faru? Ya san fa ina son yarinyar nan Isan fa. Wai soyayya yake da ita binta yake. Wai Isan ɗinka? Isan da ya tawa dai da ka sani. Yi wallahi. Ka ji fa baba. Baba akwai matsala. Wannan mutumin dan cin amana ne gaskiya inda ya kai. To akwai matsala. Kawai abin da nake so kawai ka buge ta da motarka a cikin makaranta. Ina ganin ba damuwa. Ba abin da zai faru. Kana fasanta. Ina son ta shine yasa na yi mata hakan ai saboda ya haƙura da ita. Kai ko ayana ka iya aure ta? Ina son ta ne shi yasa nake gaya ma ka buge ta kawai. Kamar an ma haka. Ba da. Amma ya munafince ni fa. Kaka samu damuwa kai kulin. Batun so zan miki diya yar arziki kin zama garkuwa madubin rayuwa. Burin da nake a safe da rana in ganki cikin gidana. Kira Allah dan miƙo mana bal din nan. Ka manta da cewa dindimcewa ta gani? Kin zama jinin jiki. Don Allah ku taimaka ku ban glass ɗina. Batun so zan miki.
Yawwa sannu. Ga gilas ɗin naki. Na gode. Da Allah idan ba damuwa ina so za ka raka ni class ɗin. Diya yar arziki. Kina nufin ki ce min ba kya gani? Oh, ina ɗan da matsalan idanu. I mean operation. Okay. To mu je. Batun so zan miki. Diya yar arziki. Kin zama garkuwa. Madubin rayuwa. Ai baka sani ba. Malami ne da ka san wahayin karatu aka yi masa. Kai ya iya lectures. Ai masu ina ga ma. Ba karamin ilimi ne da malamin nan ba. Da muka zo na lecture ne da ka san kamar me. Abba ai malamin darne ina ga ma. Sosai ma kuwa wallahi. Ai ni kai na sara Wallahi Allah. Kai me kake kallo ba? Kai kaga wata halitta malam. La ilaha illallah. Yarinyar nan ta haɗu. ai girman kai ne dai. Amma Girman kai girman kai kamar ya. mu in za ta girman kai ma za ta mana girman kai ne a makarantar nan. ta taɓa kula ka ba. Ba za ta kula ni ba. Bari ka jin gaya maka. Ba wallahi ba. Wannan yarinyar. Duk abin da zaka wallahi ba kula ka ba. Duk abin da zai wallahi ba za ta taba kula ka ba. Kai ka san waye ni wallahi a makarantar nan. Bari ka ji in faɗa ma wallahi tallahi gobe a tsakiyar makarantar nan sai na sa ta ce tana suna wallahi. Mu kuma mun ce a tsakiyar makarantar nan har a tsakiyar makarantar nan mu kuma za mu yi masa dariya. Asalin dariya. Ina kai ƙarya ne wallahi. Allah to shikenan ai ko ba za ka taɓa yin dariyan nan ba. Ai sai an yi. Wannan agogo na ne gashi nan. Na in har gobe ta ce ba ta sona to wannan agogon ya zama naka. Kai kuma ya zama naka gashi ka karba. Kai kuma idan ta ce tana sona me za ka bayar? Mu dariya za mu bayar. Dariya. Sai mu bashi dariya. Babu rana samu. Shikenan. Ka rabu da shi sai dai mu bashi dariya. Dariya za mu bashi. Karbi ka ajiye. Mu to kawo. Allah kai mu gobe ni kuma zan nuna muku. Ai ya zama naka. Zan nuna muku zan tabbatar muku da cewa ni suna na Romeo a makarantar nan. Allah ya kai mu dai. Allah ya kai mu. Romeo ko? Shine Allah ya kai mu ga Romeo. Allah ya kai mu. Kina garin ne? Na ka shiga ne tun ɗazu ban ganka ba. Dama abokina ina son zan tambaye ka. Me a tsakaninka da yarinyar nan Islam ne? No, ba komai wallahi. Kawai dai mutunci ne tsakanin da ka. Kada ka boye mun komai. Na san abin da yake tsakaninka da yarinyar nan. Wato kana son ta amma kuma ba za ka iya ce mata kana son ta ba. Aba abokina, idan ina son Islam me yasa zan kasa faɗa maka? Ina fa ganin yadda kuke mu'amala a cikin makarantar nan yadda ka damu da ita. Kuma ka ce min ba san ta kake ba. To gaskiya ne ina son Islam, amma gaskiya na rasa ta hanyar da zan fi ga faɗa mata. To abin da dai nake so in faɗa maka, in dai kun haɗu kawai ka gaya mata kana son ta. Shawarar da zan iya ba miki. Kana ganin hakan zai? Sosai ma kuwa. Ba damuwa. Na gode abokina. Yawa shine dai abin da ya kamata. Abokina garin ne. Lafiya lau wallahi ya aiki. Ina haka? Wallahi daga ofis ɗin Malam Mu'azzam nake na kai assignment na. Wallahi ya ce duk wanda bai kai nasa ba kare over ne. Ni fa kaga hezi ma fa nake aka dafa. Kan bura uba. Wallahi hezi. Ka sa ma nayi ashar tab wallahi to kana ruwa. Saboda ka san halin malamin nan ba wai baka san halin sa ba. To wallahi gara ma tun da wuri ka je ka kai masa saboda ka san halin malamin nan ba wai sanin halin sa ne ba ko ba ka ba. Gara tun da wuri ka je. Dan je Allah sa zai karba. Amin. Bari in je in same shi. Shikenan ba matsala. Yana zo ba wannan sai zan ƙara sana. Ba matsala. Yawwa. Abokina Araf, ina mai tabbatar maka hatsarin da Isan ta yi.
ba hatsari ne tsakani da Allah. Abokinka Salisu. Kace me? Abokinka. Kace me? Kace me? Abokinka Salisu. Salisu dan haka ya kuri ka zauna. Ka ya kuri ka zauna. Komai zai zo kanshi ya kuri. Tashi! Me yasa ka turo ka sa kada Islam? An kada me yasa ka turo ka sa kada? An kada ta din. An kada ta maka. An kada ta din. An kada ta din. Sai maka. An kada ta din. Bayan yaudarar ta take. An kada ta din bayan yaudarar ta take. Baci amana kana yaudarar mu. Bayan duk yaudarar mu kai. Sasawa fa yasa aka turo aka kade ta fa da kuma ta rasa ranta kuma fa kai me ya faru shine kuka yi masa wannan abun to sai ta rasa ranta kuma fa fadan daba kuke mana a cikin makaranta yanzu wannan abun da kuka aikata daidai ne akan ku kuma a cikin makaranta ko an gaya muku a unguwa ne wannan makaranta ta wuce ka zo kai har irin wannan aiwa mutum rauni kamar wannan dibi jikin saboda haka sai mun dau babban mataki akan ku sai na tura ku security committee wannan abin da kuka yi tsaba mu muka mai komai ba da kwalbar sai yazo kuma shi jiyo kansa ciwo da kansa iyayenku su turo ku makaranta ku zo kuna irin wannan abin har da yiwo wani rauni a cikin makarantar nan saboda haka sai mun dauko ƙwaran mataki security committee sai ya zauna akan ku a makarantar ba za mu yarda da wannan abin da kuka yi sorry sir billahi alazim na rantsi kai duk sai mun yi withdraw din ku fadan daba sun makaranta mu tafi security office kai mu je clinic din mu je clinic ayi treatment ɗinka maza ku wuce